alkhairi ita dai duniya makaranta ce. Kada ka zage mu domin ba mu zo gun kamula ba. Ita waka baiwa ce jahili kuma shi ba ya yanta. Ni magana gona inda bata zama alkhairi ba. Kai da ka furta don gona ba zai tasiri ba. Kai iya Allahnka domin ba ka ki ka wanke ba. To ni ko waka hanya ta na ɗauka. Tunda ba kai mun fatan kari bakar da ka zage ni Aikata alkhairi ita dai duniya makaranta ce. Kada ka zage mu domin ba mu zo gun kamula ba. Ita waka baiwa ce jahili kuma shi ba